sai 'yan mata maza da jarumta aka san mu, damke alkawari sai mata a so da kauna ku yi alkunya. Wanda kuke sai 'yan mata maza da jarumta aka san ku, damke alkawari sai mata a so da kauna mun yi biyayya. Kunda koki sai 'yan mata aje a dawo sai makaranta, ka so ka cikar manufata, rawa da waka sai 'yan mata, so da kauna sun mani rana a san ki dole na yo alkunya. Zamu bi jirgi mi tafiya can mu je mu hota Addis Ababa. Wanda kuke sai 'yan mata maza da jarumta aka san ku, damke alkawari sai mata a so da kauna mun yi biyayya. Ni almajiri ne dan makaranta da zaki so ni ki mini gata, da na daga ki cikin 'yan mata, karshe ki gane irin manufata. Dukka burin 'ya mata na san baya wuce ta garin aurenta, zan tsaya kuma zan miki gata, ba za na bar ki kiyo kuka ba. Ba za na bar ki kiyo kuka ba, ba zan saka ki cikin kunci ba. Na yarda ko baka furta min ba, zan yi biyayya ba wasa ba. Za na so na ga min yo aure mun haifi kyawawan 'ya'yanmu, sai mu sasa cikin makaranta siyo karatu ba wasa ba. Kunda koki sai 'yan mata maza da jarumta aka san mu, damke alkawari sai mata a so da gauna ku yi alkunya. Wanda kuke sai 'yan